a gare ka. To kafin nan a yi haƙuri, kafin ma da ya gabatar za mu gayyaci shi ne ba zai yi jawabi na maraba da kowa a wannan guri a matsayinsa na babban bako mai masaukin baki a ɗaukar zafi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. yana nan zai fara gabatar da makala kamar ya fara dole mu gabatar da shi muna maka barka da zuwa mana wannan zama na kwanaki da kai kusan 27 a gari Allah ubangiji ya ba ka ladan wannan zuwa kuma wannan da karantar da al'umma kai shi muna roƙon Allah ta'ala ya mana amfani sai malami na biyu da zai gabatar da nasu makala ɗan gari ne da muke tare kullum Sheikh Nura Mustapha, Allah muna ba barka da isowa, tare da jama'ar da kuka zo da su gaba ɗaya, waɗanda muka yi karatu da su yanzu a nan, da waɗanda yanzu suka iso gaba ɗaya muna addu'a Allah ba mu aljanna. To shiri ne na musamman da muka yi tsakanin musamman manyan masallatai da muke da su na Juma'a, ba don komai bai nuna haɗin kan musulmi. Wannan wata na da alfarma akwai albarka da darajoji a cikinsa mai tarin yawa wanda Allah kaɗai ya san irin alkhairar da ke ciki sai dai wanda mu bayan Allah ya bayyana mana ɗari ne himma akan abubuwan da za su ke idan abu mai kyau ne mutum zai yi kokari wurin aiwatarwa idan mai muni ne zai yi kokari wurin ja baya da wannan aiki don haka kuma jama'a muna ƙara barko a guri da wannan haɗin kai da kuka Allah ta sa muku da alkhairi insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba ‘yan mintoci da za mu raba muna so zuwa biyar insha Allah an yi tsanani biyar da rabi. Wa an yi tsanani kenan za mu tashi za mu raba ‘yan mintoci tsakanin mu insha Allah wurin gabatar da bayanai. Don haka malamai kafin nan ku fara in kun fara a kuga ɗaya da ku ku haƙuri. Lokacin ku ne ya cika na yin bayani a nan amma ba lokacin ku ne na rayuwa ba insha Allah. Muna fatan Allah ƙara muku rayuwa da albarka. Sannan daga nan ba mun gama wannan gabatar da lakta za mu je domin gaya da mai martaba sarki saboda wannan zama da muka yi a nan insha Allah ya ga mutum da ya samu to a yi gaisuwa na musamman muna musharaka da shi yanzu haka yana sauraron mu don haka muna addu'a Allah mana albarka baki daya ba tare da ɓata lokaci ba da ɗawaita bayanai da mu ba malan dama domin ya ci gaba da faɗakar da mu akan maudu'in da aka bashi ‘yan uwana mata ko iyayen ku mata a gida yanzu lokaci ne na aiki to aiki biyu ya same ku manja kuna girki kuma kuna sauraron karatu da za a girka ‘ya'yan ku cikin alkhairi to haka maganar tarbiyya abu ne da muhimmanci to haka a saurara da kunnen basira insha Allah tabaraka wa ta'ala malam zai wani bayani akan wannan maudu'i Allah maka jagora. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقول له على فرض المسلمين ولا سيدنا وتقدر وسع يوم رأيوا زوا فكروا ولا يمشي na wata ramadana an kira annabi Muhammad sallallahu shekara 1442 wannan babban tarihi ne wanda malaman mata su ba wanda muka zo na zuwa wannan babban masallaci na wada na zai ce na wada da wasu Allah za mu dace to alhamdulillah na jiya wannan aikin da muka samu dama muka yi akan makallahu malam ne da yake ziyara muka tattauna muka tsara muka ga wannan ya dace mu gaskiya mu ji farin ciki da haka kuma muna fatan wannan zai ba mu nasara kuma Allah sa aikin mu shi don Allah Allah ya ba mu nasara saboda haka ina so babban malami to ni na san dukkan malamai na to shi aka yi imam da malam Nura duk malamai na ne amma ina cewa babban malami sai wani kila shekaru ne na kusa Allah ya mu dace to abinda na rubuta an fasara shi da Hausa amma ni abin da na karanta shi da Larabci na rubuta shi وهذه اللجنة المباركة أمرتني أن أوقف وأسلم
maktabati tarbiyyati ma'ilati ilmi misali duk da cewa ta ne ilimi da wannan majalisa na kuma malam da kuma da wannan da suka ba shi dama a kan gabatar da wajen sa da shafi tarbiyya da kun san tarbiyya kuma wani abu ne mai tsari wanda tarbiyya ba ta ba ta shiga da za ba malam ya ce kwana biyu na wannan tarbiyya duk jama'a saboda fadin tarbiyya amma da ka bani sai na duba wani abin da ya kamata ta wajen kaɗan wanda zan kaya wa jama'a kuna ba mu tarbiyya ta mutum a tarbiyya to ne wasila ta Allah ya ta Allah da ya samu wanda shi ne da gidansa wato tarbiyya ita tarbiyya shi ne mutum ne wato ita ce hanyar da mutum zai bi ya san yadda zai kare kansa daga duk abin da zai zama matsala shi rayuwarsa yadda zai kare kansa kar ya lakar da kansa yadda zai mutum da kansa yadda zai taimaki kansa wannan hanyar ita ce ake yin tarbiyya kuma ya kai yayi hankalinsa kar ya zama ya yi shaye-shaye kamar da shaye-shaye suka yawa yanzu su matasan mu na giya da taba da wuri ke da wani makamantan irin abubuwan da suke fatar da hankalin mutum mutum yana mutum hankali wajibi mutum ya hankalinsa amma dole mai abin da kan sarrafa mutum ya hankalinsa wa mali haka dukiyarsa ba kiyaye shi wa irdi haka mutuncinsa ba wa dini haka kiyaye addininsa dole ya kiyaye mutuncinsa ya kiyaye mutuncin addininsa sannan ya girmama na gaba da shi ya ga girman babansa ya ga girman yayunsa ya ga girman shugabanni kuma ta bane da wata sai yaya ta yaya san babban ka babba san kawo ka kawo ta haka ake yi ana mutunta juna ana girmama juna sannan ka ji tausayi na kasa da kai a lokacin da kake da kani ka tausaya masa wurin ka samu matsayi ka tausaya wanda ke kasa da kai a matsayin ka imam ka tausaya wa mamu wani bai san mamu ba iliman ya ga dama zai fara karatu tura mai tsayo a nan da tabin da wasu sun fara zama ko ba haka ba iliman shi ya gora ne da tausaya wanda ke kasa da shi gaba daya duka kowa ya bin da zai yi idan shi ta tarbiya wa ya yi shi ku yi diyadisha duniya sa'ida don ya rayu a nan duniya wato ya samu sauƙin rayuwa a nan duniya shine ta tarbiya da sauƙin rayuwa a duniya ba za ka zama kana fushi da wancan ba ba za ka zama kana gaba da wancan ba ba za ka ji kana ƙiyayya da wancan ba tana da tarbiyya ka san komai Allah ne ke kawo shi sannan kuma zai haɗu da ubangijinsa cikin farin ciki da jin daɗi saboda rayuwa a duniya bai dokari wancan ba bai zagi wancan ba bai shi mutunci wancan ba bai kashe wancan ba bai sashi kayan wancan ba bai tona asirin wancan ba ya zauna cikin mutane na lafiya bai fada da wancan ba bai dauki buga ya wancan ba bai dauki sanda da shi wancan ba bai shi amfani wancan ba bai je neman matar wancan ba kaga zai zauna lafiya a duniya ko yaya idan mutum ya zama yana neman matan mutane sanar da za a gama da shi lafiya a wasu idan mutum ya zama ɓarawa da gane zai zama lafiya da mutane idan mutum ya zama ɗan ta ba ya girma wani gaba da shi zai zama lafiya da mutane zai zama ina abubuwa gaba wannan na fasara da cikin wannan takardar nawa wanda shi ne mafi gajin farko ya kasance tarbiyyar ila a daina sai kabila tarbiyya ta tabbata wurare daban amma saboda karancin lokaci da kuma da ka ce mini gaba ɗaya awa ɗaya za mu sai na ga cewa ya kamata da kai magana kansa ina fatan da sulki ya taimaki abin Allah ya tarbawa albarka abin da zan faɗa ne ba shi tarbiyya farko wani bangare na tarbiyya cewa mutum ya nisa cikin haram ya nemi halal ya ci halalinsa duk abin da aka haramta na tarbiyya yana nisantar menene abin da yake ba kyau ba zai yi shi to daga ciki mun rubuta wani hadisi annabi wa ya tawalla Allahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna nabiy sabat wa mawdudat amu wa ma hunna ya Rasulullah qala ashirku billah wal sihr wa qatl an-nafs allati harama Allahu illa bil haqq wa akal riba wa akal mal yatam wa tawalla yawm al-zahab wa qala al-mutanafil kafilat rawahu Bukhari. Wannan hadisi an tabo daga Abu Hurairah ya tsara tabbata gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanci abubuwan Allah ta babu da maka. Aru da suka ce wa ma hunna ya Rasulullah kuma ne ya manzon Allah. Sahabai suna tarbiyya. Suna neman kuma kan su bada cikin halaka. Sai suka ce ko da duk bada tarbiyya halaka ne. Sai suka ce to wane ne su ya Rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
sai shi ga nan kama haka. Na ɗaya a shirku billah tarayya da Allah. Su haɗa Allah cikin bauta da wani. Ka ɗauki matsayin Allah ka ba wani. Abinda Allah kaɗai yake kashe wani ma zai iya yi. Wannan ka shirka da Allah. Musamman abin da shafi bauta. Saboda haka lalle ne ka nisanci shirka. Duk abin da zai ɗauke ma imani daga yadda da kuri daga yadda da ikon Ubangiji ko yadda da darajar Ubangiji to ka kai da wannan. Duk abin da zai rage maka ƙaunar Ubangiji ka ko ka ɗauka cewa akwai mai kare da wanda Ubangiji ko akwai mai baka wanda Ubangiji kamar da wannan abu ga Ubangiji to lalle ne ka nisanci wannan. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan asiru sai sihiri kai tsafi kai wani magani kai tunanin ka kai wa makwabci magani makwabci ta magani kai tunanin cewa inda za ka nemi aure kai magani wajen neman matan aure ko kai tsafi yadda za ka zama tafiya kan tafiya danginta ko kuma ka zama makwabci ta magani don kar gonan sa yayi amfani ko kuma kana da dabbobi ka ce bari ka yi kaza ka je ka za ka kawo yin kaza don kar su haihu ko kuma su yi kaza ko kar su yi yaro sauran irin wannan sihiri ne abin da kira sihiri duk irin sihiri yadda ya kasance don sihiri ma ba ta wani suna nan da yawa akwai wani mai littafi ya fi shafi arba'in ya fi shafi tamanin da baki da kan sihiri yake magana kansa da lokacin da ya yi magana abubuwan mafi yawa Allah ya ba ku da ta sihiri sannan wa kada da zafi da lafiya maka Allah da illa bil haqq da kashe rai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta kace ta sai da hakkin shari'a to yi muka magana hakkin shari'a ba ta hakkin da bane kai dan adam wato kai bai kaya ga jiki ko hakkin kashe waye hakkin kashe wani a wajen waye ne wajen hukuma ko sai an kai magana da alƙali ya shari'a ya gano gaskiyar abin da zai shi wannan mutum an yi ke masa hukunci kaza ina fatan gane amma ba ku a gari kawai ba zan wuce wani nan yana ba mu ciwon kai ko ya zama mana matsala a kasuwa ko ya zama mana matsala a siyasa ko ya zama mana matsala ko wannan idan ka yi da wannan bayan ka baka da matsala ina fatan gane to duk a mai tafiya shi zai kokari ya zama menene abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa sannan wa aka da riba da shi kudin ruwa yanzu ya zama adawa mutane ko ba ka bane jama'a ya zama adawa mutane to shi kudin ruwa haramu ne wanda duka daina shi kudin ruwa fa da ba da tantu ko a bani buhu da kaka za ba ka buhu ko bani buhu da kaka na za ka ba ka buhu ko buhu ko ya zamba kasa mutumin da ya shiga ruwa duk abin da ka bashi zai kama haka ne jama'a har da muke su yanzu babu abinci a gidaje da yawa sai wani ce maka to ga buhu daya amma da kaka za ka ban buhu kuna da wani zai da cikin mutum ko haka bane da kaka za ka baka buhu ko buhu ko sai yarda ina fatan gani wannan baya halatta wannan shi ma duka bai wa haramun ne wa kal mali yati da kuma shi dukiyar maraya Allah subhanahu wa ta'ala ya zama wanda shi dukiyar maraya ko da ko ne yana shi mutane إنما يأكلون ما لا يتهم ظلما إنما يأكلون في قلوبهم ظلما وسيأتي سيئا إلا شيء الله ورسوله sannan wata wala yau musafi da kuma juya bayan ranar yaƙi lokacin da ake yaƙi in ba juya bayan na dabara ba ne don za ku samu zafin gwamnati sai kuka aka zo ga kuna watakila ku 20 ga arna ma 20 ko ga ku 20 ko ga arna 30 ko ga ku musulmi 20 ga arna 40 amma ku juya bayan ku wannan tare da musulunci ina fatan gani in dai misalin ku daya misali sun nika ku sau daya musulunci bai zai ba ku baya ba sai dai da dabara ne watakila ku idan kamar za ku ja kamar za ku gudu ko ku samu su cikin sosai sai ku mutu dole ina fatan gani wannan ya halatta wannan ba ya halatta sannan ya ce da kuma wato zargi ko kasafi wa mummulai mata bayan Allah sale na bari mace zaliha ka yi mata zargi ko ka yi mata kasafi wata kila ka ce kan matan nan yadda suke zuwa yadda suke da mazinata ba ka da wani dalili ko ka ce matan nan kamar ne mazinata ko ba ka da dalili wannan baya halitta ga musulmi haramun ba zama da suna da yake da sauki wannan ya faru a Madina a wani lokaci zamanin Imam Malik radiyallahu anhu yana zaune ko ya yi tafiya kamar da ta ba da labari
sai wani abu ya faru wata mata ta rasu shi ke nan saka ce wata mata ta zo ta wanke ta tana wanke ta sai an kawai ya ce wannan mata ta san zai hannu da wajen al'amarta ya ce wannan mata ta yi dogon maya da mazan banza ina ba ta gane sai hannu da ya magana aka yi abu ya gada aka yi abu ya gada shi ne ta kashe su a neman malamai su zo wani malamin shi a yanke hannu a ce kuma da lili da yanke hannu wani ya ce a yi kaza wani ya ce ba ta kunne haka dai aka yi ta maganganu da malamai suka yi ta kawo ƙarin ilimin sa kan wannan har lokacin da ya kai imamu na malik ya dawo da duniya aka sanar da shi bari ya gani da ya zo ya gani aka ce maka da abin da ya faru da ko bulala za ka ko bulala aka zo aka fara mata aka yi 1 2 10 20 30 50 60 70 haka kaje 79 haka da 80 kawai ana kai da 80 har mutum koyi da ita ina fata gane ashe da ba kada bidiyo wannan din sai wannan shi yasa Allah ya kama ta yi ma kai hannu ta tawo to ka nuna mata wasi to daga nan saka ce yanzu daga yanzu la yuta'adu fil madinati ma dama malik fiha baya halatta wani ya fara da wata fatawa a garin Madina sai idan malik yana nan kamar da malik yana nan to ba hali wani ba saboda Allah ya ba shi to wannan kaga wannan kenan dole ne ya zama cewa mutum duk abin da aka nisanta to ya duk abin da aka hankali da ya nisanci wannan ya aka kai da su duk da ruwa gurguje da zai akwai tarbiyya akwai cikin tarbiyya akwai haƙoƙin da yaya suke da su a kan yayansu ina fatan matasa ko ba matasa masallacin nan akwai to kuma ku saurara akwai haƙoƙin da ya kamata iyayen su ba dukkan mun akwai haƙoƙin da ya kamata iyayen su ba wanda shari'a musulunci ta gabatar da su na farko shi ne kalabar hukumin misali da nema masa uwa ta ne dan naka ko ɗayan naka wajibi ne ka nema musu ƴaƴa ka nema musu uwa ta ne kar ka je ka dubo wata wanda ba ta gari ba ka auro ka zo kuma shekara ta tsaro ka zama ɗata ne kun sani tafiya tana bin tafiya ko? Yawwa, tafiya tana bin tafiya. Sai ka duba wata wanda gidansu akwai matsaloli na maganar tarbiyya. Amma da kashe ka ganta, ai tafiya ce mai kyau ce mai dogon wuya mai kaza. Ina fatan gane. Ashe ba ka sani ba wani bala'i ne kawo. Ka nemo ta gari gidan imam ruwani, gidan malam imam. Gidan malam kura, gidan malam mali, gidan wani cikin kirki ne saboda yayansa suna karatun addini suna da tarbiyya ba sa raina mutane suna a kuma irin wannan abubuwa jama'a mai shi a dai alubirin wannan wajibi ne ka sama wa ɗanka wato uwa ta ne sannan wa tara lahu isman jayyida ka zaɓa masa suna mai kyau ka duba an yi bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa ka rada wa ɗanka suna mai kyau musamman wanda aka hada shi da aka yi damu da Allah kamar Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Fatah, Abdul Ghaffar sauran Abdul da muke da su Abdurrahman shi ne sunan da aka fi ka sa wa ɗanka a lokacin da ka sa za ka irin wannan sunan sai malaiku su yi maka addu'a ina fata gani sannan yace ka zuwa masa wani in ka tsallake daga wancan ka dawo da sunan annabawa kamar shi Muhammad ne kenan kamar su Musa su Isa su Ibrahim su Nuhu da sauran sunaye ne na garin annabawa idan ka tsallake can to ka dawo sunan sa Abubakar kuma Usman da sauransu ina fatan gane kar ka je irin sunayen da ake so maka rubuta ne irin su a ce Zaharaddin ko Salahuddin ko kaza wannan sunaye ai akwai abin da cikin wani sun rubuta da maka rubuta ne wannan sunaye ko yanzu muna yin su ko ba ma yi ne Allah samu dace sannan kuma kitanata akwai kaciya yana da kici hakki ka yi wa ɗanka kaciya hakki ne akan uba da yi wa ɗansa kaciya ina fatan ba ne kar ka bar ɗanka ba kai masa kaciya ba har ya girma ya balaga ya zama da tijo kai da kaciya ba ka taimake shi ina fatan gane
duk da kashiyan malamai sun yi bayani akan da shi ma mai yawa saboda lokacin da ya kamata a yi shi da abin da yake bayarwa yana da fa'idodin da yake bayarwa lokacin jaraba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Ibrahim alaihi salam akwai kashi Allah ya samu dace sannan kuma wa yu'allimu al-Qur'an wa ad-din wa khuluqul hasan wajibi ne uba ya koya wa ɗansa karatun alƙur'ani tilas hakki karka haifi ɗanka in ya fara wayo ka ɗora masa garo na talle ko wani abu na talla ko yana talla kasuwa ya san kowane lungu ya san kowane kororo ya san kowane gida amma bai san bishiyar Qur'ani ba wallahi ba kai shi na jama'a bai su wannan ba wa ɗaɗanmu darasi na alƙur'ani su koya don manzo Allah ya ce mana abidu auladakum bi salati misali wa kunabbiku wa ali baitihi wa qira'atul Qur'an manzo Allah ya wannan bayanin sannan kuma ka sanar da shi addini ka kama yaron ɗanka ka nuna masa addini ka koya masa da fiye da shekara bakwai har zuwa ya kai shekara goma inda ya kai masa turo na dukan kulala ko ka koyar da shi ka nuna masa ka tambayi ɗanka wallahi shi ta yi sallah kuma ya girma ke ya fara girma amma sau biyu ba ma faɗa wa yaran mu don sallah faɗan da za mu musu idan bai je kasuwa ba ko kuma bai je gona ba ko bai je kiwo haka muke horo wa yaran mu amma musu kiwo dole masu su sallah wallahi akwai da shi mun wani wanda bai san dan ka ko ya sallah ko sallah bai sani ko kuma Allah zai tabbata kan nan to akwai masa addini akwai masa kullu haka da kyakkyawan da biyu tun yana gida ka dinga nuna masa abin da ya kamata ladabi da biyayya yadda ya kamata ya zauna da kai yadda ya kamata ya zauna da mamarsa yadda ya kamata ya zauna da babbaninsa yadda ya kamata ya zauna da abokanka da sauran mutanen gari da manya ya mutunta manya daga mai kokarin su ina fatan gane sarki su ba ya mutunta su kansuloli sauran yan da ka mutunta duk wanda ke gaba da wannan Allah ya bashi matsayi da girmama shi ka mutunta shi amma a wasu maka sauran ko wani mai da baka mutunta liman ina shi liman ya faɗi sai ya ɗauka shafa idan ka liman ne idan ka ce ne faɗa ko hakimi ne ko sarki zai ɗauko a shari'a wannan wa sarki akwai yin wallahi rashin tafiya to shi yasa ka ce in ka ɗanka ka duba ka zama masa aboki dan na ka duba masa wani aboki da zai yawo da shi in da ya waye ka zai fita ka ce to idan ka je ka tafi anguwa kaza in ka shi da ziyara ka kira shi hana shi tafiya da mutum ya da dace ba ka ce ka dinga tafiya da dan wani ka zama masa abokai in ba ka zama masa ba zai zama in ya zama kuri da da mu kuma aka bai da kuka Allah ya samu dace sannan da biya ne wa zawwaja hu ibna ta saniya ta kawu shiru ta aura masa haƙƙi ne akan uba yayi wa ɗansa aure idan ya balaga tun da ka rike shari'a na kai har lokacin da ya zo ga balaga ko ka kafilan nasa ina ba dan ga lokacin okay to saboda haka ko ba to kai masa aure ina fatan gane in ba hali kai masa aure to ka nuna masa wai shiru ka nuna masa wace ce daura to da ya masa da kamar wani lokaci dan zaka zai ce fara neman aure ba ka sani ba to zai mashi aure ka ba alhali ya kamata ka nuna masa gidan da ya kamata yi to daga cikin hanyoyin da kuma uba ya kuma suke da shi don kan tsallake wannan wa min huquqil abai ala auladihi daga cikin hanyoyin da iyaye suke da suka ta dan su an yudihu fi kulli ma amara yayi masa da a cikin duk abin da ya kurce shi duk abin da baban kai rubuce ka wajibi ne kai masa da'a ma adda ma haram Allah wani sai ba Allah ya haramta abu ba ina fata gani in dai ba Allah ya haramta abu ba in baban kai shi ka je kai da wajibi ne ka je kai in baban kai shi ka je ko dole kai in baban kai ka je kai ka dole kai duk abin da baban kai rubuce ka dole kai sai dai idan abin ya zama haramun abin da ke shari'a da sannan kuma wa in aminu min kulli hali ya taimaki baban sa kowane irin hali kowane irin baban da yake da shi kowane irin halin da baban yake shi sai ka dole ko da wadata ko ba wadata ko da lafiya ko ba lafiya dole ina fatan gane duk abin da kake da shi daga gaba baban kun sani baban yana da yanci ba kanka wannan sai ka tare dukiya baban sai zo da ba duka ya ba da shi kuma shi da ba sai da ba za ta nashi an ce ka sai ya haka sabu sannan da hudu sannan a hana shi amma yayi na daya ka taro ka zo ka tara sai kai kawo duka kawo sai ka ba sai ka mika masa mu dole da shi ina fatan gani idan ka tara da jijiyan wuya to ka saba wannan Allah ya samu dace sannan kuma wayan mama ya duka kyautar babansa iyayensa duka kyautar iyayensa kowane lokaci iyayen ka sa su cikin tausayi
wa yadda ulahu kuma ka dinga masa addu'a wajibi ne ka rawa maka addu'a in dai ba ka rawa maka addu'a wallahi sai ba za ka addu'a kuma yana da cikin ayyuka na gari da manzo Allah shi don mutum ya rasu ya bar duniya ayyukan da suke ba sa yankewa shine akwai addu'a ta taliya kafa saboda ya dabba to yi ta addu'a wa iyaye mu ne muna wa iyaye mu suke da rage mutum muna kuma bukatar cewa kuma ku ko muna koya yayan kullum sai na aje yayan shi to kullum addu'a in ji don koya musu ina fatan gane don su iya suna iya yi babana ina wa babana kuma a gaban su ina wa mamana kuma a gaban su don su san cewa ina musu na san Allah da kuma mara su ina fatan fahimce ni kan muna da lokaci da taru akwai da sauran karatu da za mu zuwa cikin kada za mu samu abubuwan da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada abin da kuskure kuma na fatan da ya ga mana Allah ya kara mana haɗin kai Allah ya taimake mu Allah ya karɓi azumin mu Allah ya rufa mana duniya da lahira Allah ya kiyaye mu da karkari mu da malaman mu dole da wani Allah ya gafarta musu abinda muka yi Allahumma la tajawu sun fata malariya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ainihin guraren da ya kamata da abubuwa wanda ya kamata za ku ranta jama'a malam ya faɗe su muna addu'a da fata Allah saka masa da alkhairi Allah biya shi da gidan aljanna Allah ba mu ikon amfani abin da malam ya karanta da mu kamar yadda na gaya mana ne da ba ta cikin minti 20 Allah ya yarda zai yi amfani da wannan lokaci ya ga ya isar da sako wanda kuma cikin ikon Allah abin da muka daɗa masa kaɗan ne amma mun ba shi izini mun masa izini mun daɗa masa minti biyu kuma cikin minti biyu malam ya karasa ainihin makalarsa bayan Allah ubangiji ya saka da alkhairi kuma abubuwa daga faɗa Allah tabaraka ta'ala yana ji yana gani Allah kuma zai baka shaida alhamdulillah mun gode jazakumullahu khaira a gurguje malami na biye wannan kansa da kuma ainihin tattalawa wannan addini kamar da aka sani idan babu yayi bakani wata kwabi ko bindiga ka yaki dan uwanka wannan Allah ya hana yanzu yakin da yake shi ne yakin aljihu da ilimi wannan yaki da aljihu da ilimi shi ne babban kalubale dole ne a ce musulmai sun yi hoppasa sun samu ainihin abubuwa da za su riƙe a matsayin sana'a domin ci gaban rayuwarsu da kuma addinin musulunci baki daya don haka ba tare da bata lokaci ba za mu ba wa malam magana domin ya gabatar da abin da yake sai lau بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kawukan mu a wannan masallaci ne albarka ina fatan kuma Allah zai hada zukatan mu ma haka dan kar mu hada bakokuna amma kuma zukatan mu sun yi hannun rinka dan haka ni ban yadda waɗannan bayan Allah masu albarka ɗaya daga cikin su ya ganna kan kuskure ya ce ba zai nusar da ni ga abin da ya dace ba dan haɗin kai shine a tafi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a littafinsa da kuma abin da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wannan shine haɗin kai jama'a kar mu haɗa bakuna zukatan mu kuma a rarrabe suke fatan mu shine yadda muka haɗu a wannan wuri mai albarka Allah ya haɗa mu a gidan aljanna Allah ya karba mana ibadun mu da muke a wannan wata mai albarka Allah ya saka malam da alkhairi da ya gabatar mana da makala da take da alaka da abin da ya shafi tarbiyya saboda wannan babban kalubale ne da muke da shi a wannan yanayi a kuma wannan lokaci a gurguje an ce in gabatar da makala da take da alaka da abin da ya shafi kasuwanci dogaro da kai sana'a musamman ma da 'yan uwa matasa to yanayin lokacin a takure yake lalle za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alqur'ani ayoyin da suke magana akan wannan ba za su girgo suna da yawa da farko dai tukuna Allah ta'ala ya nusar da mu cewa wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba
Allah ya halatta siye da siyar da Allah ta'ala ya dora mana. Alal misali za mu ga ibada ta aikin hajji. Hatta aikin hajji idan aka je aka yi aikin hajji ana kwaɗaitar da mahajjata babu laifin su je su nema daga arzikin Allah. Laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idza akhadtum min arafatin fadhkuru Allah 'inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. التي ليس عليكم جناح عليكم بني أكرمكم أن تبتغوا فضلا من ربكم. وجيكم nemo falala daga ubangijinku abinda Allah ya shimfiɗa a ban ƙasa da cikin ƙasa wanda shi ne zai kasance wannan na arzikinku. Bayan aikin hajji ibada ku je ku nemo arziki. Kar ku zauna haka ba ka juyawa. Sannan za mu ga hatta sallar juma'a ibada ta sallar juma'a ana yi darwa ne aka ce a banzama a koma kasuwanni a koma harkoki da hada-hada na neman kuɗi da sana'a domin tara halal. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce fa idza qudiyatis salat bayan an kammala sallah an idar sai me fantashiru wannan fa'u ta'qib ne ana idarwa fantashiru ku fantsama zuwa ban kasa saboda ku je ku nemi arzikin da Allah ta'ala ya sa ku je ku juya ta hanyar da ta dace saboda ku samu abin da za ku rayu da shi ku yi rayuwa wacce take da tada rayuwa mai kyau. Dan haka kasuwanci da harkar nema ababen ne da yawa da Allah ta'ala ya ta ambato a cikin littafinsa. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Allah ta'ala shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa mai sauƙi za ku nemi arziki a ban ƙasa ku yi ta kaiwa da komowa ku shiga ban ƙasa ko ina duk inda labarin arziki ya shiga ku nemi arziki a wannan wurare. Allah ta'ala bai kushe ba yana ta kiran mu wurare da yawa a Qur'ani akan abin da ya shafi neman arziki da neman kasuwanci. Don haka bai dace a ce kana matashi ka zauna kana zaman kashe wando ba abin da kake juyawa ba. Kawai kana ga darin ka gama makaranta kuma ka zo ka zauna bai sai an baka aiki a gwamnatance kafin ka fara. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa za mu ga barna ta mana yawa a ban ƙasa. Ayyuka na ta'addanci sun yi yawa. Me yasa a sakamakon rashin abin yi ne? Sakamakon rashin abin yi na kata habus da matasan mu ba su fasa yi. Yana da buƙatu da yawa kuma babu komai. Da haka sai ga tunani shedan ya shiga cikin tunanin da haka sai a kawata musu neman dukiya ta hanyar da bata dace ba ta hanyar haramu daga an fara tunanin wasu ababen da ba su dace ba. Shi yasa za ku ga a cikin al'umma abubuwa miyau da suke ta faruwa an addabi gidajen mutane ana ta haurawa kan katangar mutane ana sace abubuwan mutane. Me yasa kuma galibi za ka samu matasan da ba sa sana'ar komai su ne ake samun matsalar daga gare su tare da cewa Allah ta'ala ya zuba arziki a ban kasa kar ka tsaya ka ce sai ka jira gwamnati ta baka aiki. A'a akwai abubuwa da yawa ba kaskanci bane komai kaskantuwar sana'a ka kama in dai kana samun 10-20 wallahi Allah zai sanya maka albarka za ka rufa kanka asiri da wannan. Kaskanci a nan shine ba kaskancin da ta kai ka je kana karamar murya kana roƙo kana tumasanci kana bara wannan shine kaskanci ne wannan shine abin da bai dace ba. Mu duba ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Auf yana cikin al-ashara mubashshiruna bil janna mutane 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna kuma suna barin kasa ba su mutu ba ma tukuna. Lokacin da aka yi hijira sun baro garin Makka duk abin da suka mallaka na sana'a da gidaje da iyalai komai sun baro a Makka haka suka kawo hanya suka taho Madina saboda wannan addini na musulunci. Suka biyo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a karan farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kulla wata ƴan uwantaka tsakanin al-ansar da al-muhajirun tsakanin mutanen Madina da kuma mutanen Makka. Wannan aka ba shi ga wanda zaka ba wa masauki wannan zai zauna a ƙarƙashin ka an kulla ƴan uwantaka kai a farkon musulunci ma za ka iya cewa idan ɗaya mutu ɗaya zai gaji ɗaya kafin daga baya a soke wannan hukunci din. Abdurrahman bin Auf wannan babban sahabin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karkashin wanda ya sauka a gidansa a karkashin sa ya same shi yace to abinda nake so da kai komai na wanda ka sani mallaki na zan raba tsakiyar ba ka rabi
mu je ina da gona zan raba gida biyu ka ɗauki rabi, ina da kasuwanci zan raba jari na gida biyu ka ɗauki rabi, kai hatta iyalai na mata na biyu ne, mu je za su fito ka kallo wacce ta ma kaddarci sai in saka ta yi idda daga baya ta aura. Wannan sunar kan aini nawa ne za su yi gidan, amma ku duba saboda addini ko kowa imaniya yan uwantaka ne imani, ƙarfinsa ya fi yan uwantaka na jini na dangantaka. Ya yadda ya amince ya sallamar da iyalansa ya ma ba shi dama ya zaba sai wacce ya darje daga baya sai ya saka ta yi idda shi kuma sai ya aura. Abdurrahman bin Auf kuma irin wannan duka abu da aka masa na alkhairi sai ya ce Allah ya maka albarka cikin dukiyarka, Allah ya maka albarka cikin gonarka, Allah ya ba albarka cikin iyalanka. Amma abin da nake so shine nuna mun ina hanyar kasuwa take. Nuna mun ina kasuwa take. Dullo ne ala su. Nan take ya ki amincewa bai karɓi wayannan ababen ba. Dan mutane ne da suka taso suna jin ni ma in je ina mana in nemi nawa. Nemi na kaina. Dan haka ya kama hanya ya je kasuwa a karan farko da dabbo ya fara jama'a. Dabbo da ka sani Abdurrahman bin Auf. Ina matasa masu rena sana'a. Na fi karfin kaza ba kaskanci in dai abin da za ka samu tausisi ne ba kaskanci a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ya kama hanya ya hau kan dutse ya sauko da itace ya samu abin da zai rufa kansa asiri. Wannan ya kuma sa alkhairi sama da a ce ya je yana roƙon mutane sun bashi ko sun hana shi. In sun bashi kaskanci ballantana kuma idan sun hana shi. Dan in sun bashi wata rana sai sun goranta masa. Madina shi ya fara karantar da sahabban Madina Qur'ani tun gabanin Annabi hijira ta Madina. Ya tuna irin rayuwar da bawan Allah nan yayi. Ba wanda ya kai shiga ta a cikin Makka, amma saboda wannan addini uwarsa ta canye masa tattalin arziki, shi kuma ya ce in dai akan addini ne duk abin da zai same shi zai same shi. Annabi ya tura shi garin Madina ya fara isar da sakon Allah. Aka zo matakin da ya yi shahada a yakin Uhud. Likama ne alawayya wannan da za a samu cikakke a lullube shi a ciki ba a samu ba. Idan aka rabe masa kai sai kafafunsa ya bayyana. In an raba kafafu sai kai ya bayyana. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rufe kan nasa kafafun ku ne mu ganye da ciyawa ku lullube. A haka aka binne shi. Alawayyo ba a samu cikakke da za a lullube shi ba. Ku duba rayuwar da ya yi ta gata a baya. Uwarsa hamshakiyar mai kuɗi ne a garin Makka, amma saboda wannan addinin ga halin da ya samu kansa a ciki. Abdurrahman bin Auf da ya tuna wannan kisa ko sai ya fashe da kuka. Sai ya ce wa busi falana ad-dunya, kuma gashi an shimfida mana duniya. Anya ina tsoron bakar an gaggauto mana da na canji. Ka duba bainatin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna. Amma ka duba yadda suke da takatsantsan. Ba su miƙe kafa su yi sharholiya su yadda suke so ba. Tsakaninku da Allah da dai a cikin mu anan a ce duk abin da kai ba zai cutar da kai ba zai hana ka shiga aljanna ba. Ya. Amma suka fi kowa tsantseni da takatsantsan a cikin rayuwa. Saboda suna jin cewa to idan Allah ya bamu aljanna mu ina godiyar da za mu nuna. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Aisha ta ga ya takura kansa salloli abubuwa kuka yana sujjada yana jika kasar da ya sa goshi da hawaye. Ya dago kansa gemunsa duk hawaye kafa ya Rasulullah. Kai da Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta a rayuwarka ya kake ta takura kanka a harkar addini. Sai ya ce wa Aisha afala akunu abdan shakura. Ina godiyar da yake Aisha, ina godiyar da zan yi ubangijin nawa in zan miƙa kafa kawai na jira abin da aka wuta da ni. Da haka bayan Allah nan musu suke ba. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu albarka a cikin rayuwarsu. Abdurrahman bin Auf sai da aka yi matakin da lokacin da ya bar duniya da aka zo amma ga yadda kuma ya kare a ƙarshe. Bayan ya koma ga Allah da aka zo a rabu dukiyar gadansa. Matansa hudu ya bari. Mata ya guda hudu kowace sai da ta samu kaso dirhami 40,000. Dirhami 40,000 kowace, kuma kun san ka'idar rabon gado. Idan matar ka ɗaya ce kana da ƴaƴa ɗaya cikin takwas, in ma biyu ne ɗaya cikin takwas, in ma su uku ne ɗaya cikin takwas, in ma su huɗu ne ɗaya cikin takwas za su raba a tsakaninsu. Amma dirhami 40,000 kowace ta samu. Jama'a a yau fa zakka dukiyarka ba za ta kai nisabin zakka ba aƙalla sai kana da dirhami 200.
dirhamin kwaya 200 idan ya shekara a hannun ka kuke ka ta kai zakka to yanzu tsakani da Allah a cikin 40,000 kan dirhami 200 za a cire wannan zai sa wato ku fahimci wato girman arzikin da ban Allah ne bane ba dukiya ba ce wacce take kawo wasa don haka ya dace lalle ne mu ji cewa muna da kishin da za mu tashi mu nemi namu shi bara da tumasanci asali lalura ce in kaga shari'a ta halatta shi to lalura ce ta sa aka halatta shi amma asali haramun ne ka je kana karamar murya ka tashi ka nemi naka ka roki Allah Allah ta'ala zai baka Allah ta'ala zai buɗa maka Allah ta'ala zai sanya maka albarka inda ma roƙo da bana ya halatta ai guda uku ne kadai da malamai suke mana bayani wuri na farko shine mutum da ya dauki beli an zo ana rikici da wani akan kuɗi kawai sai ka zo kai namu ne kace to ni yanzu daga yau ba shi kake bi ba ni kake bi zuwa rana kaza zan biya ka ka kai belin sa dama za a je garkabe shi a police station ko za a je gabatar da shi a gaban kuliya amma yanzu ka ce ka dauke 40,000 kaza ni zan biya to a wannan yanayin annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana in baka da hali ya halatta kai roko kai bara ka samu kai ne saboda ka kawo sulhu a tsakanin musulmi لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. galibi gana wanda mutane suke yi ko a falon wani ko a tsoron wani ko a dakalin wani ko a wurin kaza duk ganawar in ka ci tattaunawar Allah ya ce duk ba alkhairi a ciki sai abin da ya kunshi abu guda uku kadai Allah ya yaba illa man amara bil ma'ruf wanda ya umarni da ma'ruf abu mai kyau tarbiyya da sauransu au islahin bainan nas ko gana wanda ta kunshi bayani sasanci ya wani da wani da ba sa shiri ya zamu sasanta tsakanin su ya zamu sasanta su da sauransu kaga wannan ashe abu ne wanda yake abu ne wanda yake muhimmi kwarai da gaske dan haka Abdurrahman bin Auf abin da yayi wato ba karamin darasi bane musamman ma gare mu a yau kwarai da gaske mu duba ɗaya daga cikin sahabban Annabi kafin nan wayanda suka fi kowa nagarta a cikin bayin Allah suka fi kowa daraja a cikin bayin Allah annabawa da manzanni ko akwai wanda yake su da dama daga cikin su ba wanda ba shi da sana'a hannu duk suna da sana'ar hannu annabi Zakariya annabi ya ba mu labari da jaran annabi Zakariya kafinta ne annabi Dawud makeri ne an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam wani abinci ne ya fi alkhairi ba za a ce shi amalin rajulu biyadihi abinda mutum ya sa hannunsa ya yi amfani ya samu kuɗi a kai ya yi saka a'a ya yi dinki a'a ya yi kira a'a ya yi wani leburanci a'a kuminsa a duniyar abinci ba abincin da aka samu da yawa alkhairi sama da wannan abinci ya ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan haka wuri na farko da ya halatta ya roƙo kawai kenan shine wurin bebe idan za ka yi bebe mutum ne ya sa to ka je ka roƙo ba mutane wuri Allah ta'ala ya jarrabe shi a cikin dukiyarsa kowa ya sani mawadaci ne amma Allah ya kawo gobara ta zama jarrabawa a cikin dukiyar ko kuma kaddara wani ambaliyar ruwa ko wani bala'i da ya auka wa dukiyar da zai koma ya zama talaka bai mallaki komai ba wannan an halatta masa ya je ya roƙo har zuwa lokacin da zai samu gwargwadon abin da zai rayu a kansa shari'a ta halatta masa na uku kuma shine wanda yake hali na talauci yana cikin wani yanayi mummunan yanayi ya jiga ta a dalilin rashin nan ma fa sai hadisin sai ya ce sai wasu ma'abota hankali daga cikin waɗanda suke tare da shi suka gano wani bai na cikin wani yanayi ya kamata a nima masa taimako ya kamata a masa kaza kafin manzo Allah ce wannan ta halatta zuwa gare shi amma in ba haka ba idan ka mai da shi ya zama sana'a wato kana kawar da mutuncin da Allah ya maka a fuskar kai shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ce za su tashi a gaban Allah a fuskokin su babu tsokan nama barangwal dan adireshi za a tashi a gaban Allah wanda za ka ga bayan yin tsayuwa kamar wanda farfajiya ta kama ya fadi ya tashi alladhina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas yadda ka san wanda aljani ya buge shi ya tashi ya fadi bayan yin tsayuwa haka wani zai tashi a gaban Allah wani zai tashi a gaban Allah idanunsa da fuskarsa duk kura ta kude wujuhun yawma idin alaiha ghabara tarhaquha khatara ulaika humul kafaratu fajara wasu za su tashi fuskokin su bakin irin kamar an yanko wani yanki na dare an maka a fuskar ga idanu sun koma sun rikide kamar an kada bula ka annama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layl mudlima yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh
وأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم وذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. حكى الله تعالى يا أبو إنكم ضاس تاشي وشقه مايل rabin jikin shi a shanye, wannan da ka gan shi ba shi da adalci a tsakanin matayensa. Ya karkata zuwa ga wata kuma ya bar ta kamar tana tayayya. Walan tastati'u an tamilu an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastu ta la ce fala tamilu kullal bayni fatadruha kal mu'allaqa. To shi ya bar ta mu'allaqa, dan haka zai tashi a gaban Allah da shanyayyen jiki. Ba zai iya ba. Akwai wanda za ka ga ya tashi a gaban Allah kwarangwar fuskarsa. Da ka ga wannan to ba shi da sana'a sai ke sai kuma sun ci. Kwarai da gaske, saboda lokacin da ya je yana karaman murya da mutuncin fuskar ne gaba ɗaya yake zubar da ita. Amma da zai gane ya tashi ya nemi lashi, ya tashi ya tuya komai karancinsa, da zai ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai masa albarka. Albarka hakikanin albarka. Wallahi da kowa zai tashi ya nemi lashi, Allah ya zuba mana arzikin da ba mu san mu kure shi ba. Arziki ne a shimfiɗa a ƙasa. Arzikin ma har yanzu ba a gama gano su ba. Kullum gwargwadon yadda technology da kimiyya za a ci gaba da kullum za a yi ta gano ma'adanan da a da ba a gano su ba. Me yasa Allah ya zuba arziki a ban kasa? Sai dai kawai kasalar mu ga mu da yawa, amma sai dai yawan mu kuma yana zama ya zama yawan mu. Saboda duk wani aiki na fasadi da barna sai ka samu a cikin mu ake samu masu yin shi. Kuma galibi a sakamakon me? Saboda bukata ta rayuwa ta yau da gobe. Yana so ya cakare a gaban budurwarsa, amma kuma ba aiki, ba kuma yadda za a yi. Yanzu ya, kafin ka ankara cikin dare sai ga ya fara mun agwajin mutane, ya fara mun awakin mutane, ya fara sane, ya fara kaza. A hankali tun yana ɗan ƙaramin barawa haka, sai ya zo ya zama gawurtaccen barawa da ya addabi al'umma. Me ya kawo wannan? Saboda zuciyarsa tana da bukata. Ita kuma zuciya ka'idar ta ba ta zama yanki haka. Idan ba ka cika ta da san Allah da nema da abubuwa ba, to idan ba zai baka maka ba. Dole ka cika ta da sharri. Kuma yadda ne ke cewa atani hawa ha qabla an a'rifa al-hawa wa sadafa qalban khaliyan wa tamakkana. Yace santa ya shiga raina ne lokacin ta samu zuciyar yanci ba kuma shi yasa sai na mata wato soyayya da kauna wanda ya wuce gona da yini. Idan murra ala diyaru layla أقبل ذا التجارة وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار. saboda tsabar magagi, saboda zuciyar ba komai sai soyayyar Laila ya shiga cikin ransa. An kai matakin da Laila ba ta gidan kufayi ne wurin, amma sai ya zo samu kufayin yana sumbanta yana sansana. Yace mutane za su yi rawan mahaukaci, kuma hukun diyari shagafna qalbi. Ba san gidan bane ya tunnuɓe min zuciya, walakin hubbu man sakana diyar. San wanda ya zauna a gidan ne. Wato dan haka duk wanda bai cika zuciyarsa da san Allah da zikiri da salati wa Annabi Muhammadu ba da abubuwa, to shedan ba zai bar ta haka ba. Dan haka mu tashi jama'a mu nemi abin yi. Kuma da wannan nake kira zuwa ga hukumomin su sani gatan da za su mana shine su rinka kawo mana ababai ci gaba a gari, wanda 'ya'yanmu da matasanmu za su samu abin juyawa. Wannan zai rage mana aikin barna a halin da muke ciki. Wannan shi ne, idan ka san wani babba a matsayinka na babba yana cin a shimfiɗe da miliyoyi suna ta shafa ba, a fito da su a zo a yi ayyuka. Da su kuma kuma wannan gidan wata da musha sun ya taimaka. To mu sami ire-iren wayannan guda 10, 20 a gari mu gani mana. Ba zai rage wani abu ba? Sai rage abubuwa mai yawa kuma da gaske. Da haka muna buƙatar wato halin da muke ciki galibi rashin aikin yi, kuma ba komai ke kawo nan ba sai mutuwar zuciya. Idan kowa zai rayar da zuciyarsa ya tashi ya nema, Ubangiji ta'ala zai masa albarka, Ubangiji ta'ala zai sanya masa albarka akan abin da zai nema. Da haka wannan ke, da haka ba gata bane abin da 'yan siyasu suke so su taraba wa kuɗaɗe. A ba ku aiki, suna taraba ayyuka, kun ba su ba ku, in karatu ne kuma kun yi, domin a nan za ku zama mutum. Duk abin da aka baka a jiya da za a nemi shi a rasa ya kare. Amma an baka abin yi an gina ka, kai ma za ka gina wasu, kai ma za ka taimaki wasu na bayan. Wannan shine ci gaban da muke bukata. A zo a yi mana masana'antu da za a samu matasan mu suna ayyukan yi. A zo a ɗauki 'ya'yan mu aiki, za su zo su taimaki na bayan su. A zo a yi kaza, ba wai a zo a yi ta raba wa mutane kuɗaɗe ana ta hayya. Wannan ba ci gaba a cikin wannan ko kaɗan. Yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana arzikin da ya sanya a ban ƙasa ya fi ƙarfin a ce wannan baƙar talauci da fakarar da muke ciki a Najeriya. Saboda kun kuka lura da kyau tsakanin talaka da mawadaci a Najeriya tazarar ya wuce biyu da nake tsammani.
arzikin ƙasa fiye da kaso kaza an waware, sannan kuma kasan da aka ware na kuma tare da su za ku raba abubuwa da yawa da sauransu. A halin da ake ciki wani abu da almubazzaranci a yayin da mutane suke mutuwa da fakara da waye, wata ko wani ya je sai ganin miliyan 10 ya kwanta ya tashi. Wani malami yana ba mu labari wani alaji ya zo ya same shi yana complain din matarsa, ko ya rasa ya zai da hajiya. Ya ce wai jiya nan ba aka kawo kayan ɗinkin da kayan wanki da guga, abinda na biya na kuma wanki da guga naira 300, kowane set ɗaya naira 500. Yanzu kuma ta wata na mun complain wai kayan da gaba ɗaya sun yi expire. Akwai sabbin exclusive da su embellish na zannuwa da suka bayyana, na ga tana buƙatar a yi mata a rubuta mata wani sabon ce. Wani ya ce abu ma ya ce kai gaba ɗaya kayan aka kwashe sai 600. Ya ce wannan ai ba komai bane aka maka Allah. Ɗaki take da shi guda a cikin gidan. Wato akwatuna ne sun fi gida kayayyakin sawa. A halin da ake mutuwa da fatara, mutane suna neman maganin da za su sha asibiti. Wani ana kwana 2 ko a ɗora a gidansa ba. Haba, to shi yasa muke kira ga shugabanni. Duk halin da ake cikin nan na wayo, fatara ya damu mutane, kidnapping ya damu mutane, ta'addanci ya damu mutane. Manufa ku dawo mu kamanta wani hadisin da Annabi magana mana. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan wayanda suke kasa, wanda ke sama sun ji kanku. Talaka wannan a zo a ba ka ci ka koshi har kana amai ga wani sai ya daura ciki da dutse saboda tsananin yunwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ubangiji ta'ala ya tafa mana ibadunmu, ubangiji ta'ala mana albarka ga baki daya, Allah ta'ala ya tafi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Idan bayan Allah wannan kujera da suke zaune yanzu kai da kake can ba za a daura ta nan bayan ba hulu ne gaba. To ana so kowa ya zama ya san addini sa ne gurgudu. Ya za a ya san wannan addini, kuma wannan ilimi ba ilimin boko kaɗai ba, har da ilimin menene ilimin zamani. Da ma da ya karantar da mu yadda sahabban manzon Allah suka yi gwagwarmaya domin su ga cewa sun tallafa wannan addini. To yanzu ilimin kayan aiki da shi. Ina shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a muna cike da farin ciki da murna kwarai da gaske, da na san haka abin zai kasance da tun bayan ku muka ƙara wannan muhadar. Allah saka muku da alheri. Gaskiya addu'a kawai za mu, saboda bayanan da malaman nan suka gabatar na farko akan tarbiyya da wanda malam ya gabatar daga ƙarshe akan tarbiyyar sanin muhimmancin kanka, mawdu'ai ne gaskiya masu faɗin gaske ƙwarai da gaske. Wanda zan yi magana a kai duk shi ne ya haifar da waɗannan. Gaskiya in har ya zama cewa baka da ilimi to kai ba kowa ba ne, don kare ma ya fi ka. Don Allah ya yi duka ne, ga shi ba a cin shi, haramun ne mutum a musulunci, amma in yi farauta ga makwaɗaitan nan sun suka tafi da karen da suka ba shi ilimi, yero farautar zabuwa, kowane abin yero ya halatta ka zo, ko da ya mutu ne ka ci, don yana da menene ilimi. Amma idan ka zamo baka da ilimi malam, ko a gidanka ne sorry, Allah ji kanka ya maka kuma ka farori hudu kawai, Allahumma kfir lahu warhamhu wa'fu. Gaskiya wato maganar neman ilimi a maganar ƙarshe da malam Nura yayi na cewa shugabannin su kawo mana wasu sana'o'i wanda za mu yi, gaskiya ne. Amma in suka kawo mana kuma inda za mu sha mamaki takardun da ake nema don a ɗauke mu aikin irin wannan, in ba na dako ne da ƙarfi wallahi babu. Gaskiya ke da nan bane ba takardu. In akwai kuma yanzu a kawo mana, muna neman masu digiri a kowane fili, yanzu a kawo, muna da inda za mu kai. A kawo wanda bai ji ba mun faɗa ya kawo digiri kowane fili da kawo yanzu ko zabe da gida. Ya kawo wallahi mun shaidan da wannan tuntuni ba a fi mutum 20 zuwa 10 ba, yanzu aka suna da gida na aji
a kawo dan Allah wanda yake da digiri a kowane fil ya kawo. Muna neman su, muna da yan kalilan da wasu 15 ba suna na a gida, wallahi yan kawai ne suke kawo. A zuban faɗa ba nan cewa idan ka zo ta makaranta ta haɓaka ta ƙafe ta, waye za ka samu a gurin ƙauyawa ne, su ne ɗaliban. Ga su da wanda suka yi haya islamic daidai duk da suka gama ƙauyawa ne, haka ne? Yanzu duk sun tafi jami'o'i za su rike wuraren. Wallahi mu tashi mu nemi ilimi, ba ni dogon magana zan yi ba da zan yi, amma waɗannan bayanai biyu, maganar tarbiyya tsakani da Allah yana da karanci, ya kamata mu yi kokari mu san tarbiyya. Muka dubi majalisoci na ilimi ga malam Nura, malam kai ba gore, idan ana majalisi na karatu za ka iya gani su waye masu zuwa, yawanci yan wajen gari ne sai ƙauyawa. Kun samu ilimin ne? Da mai Allah ya karrama mu yan adam saboda baban mu annabi Adam, saboda me ilimi. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم. sai ba da certificate din shi malaiku suka kawo nasu certificate cewa ya Allah nanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ko ba ka suka ce ba Allah yanzu ka kai a doron kasa wanda zai wakilce ka, wanda ba a cikin mu malaiku ba, mu ne masu tasbihi da tsarkake ka da kwana sallah. An muka fi cancanta Allah ce ni na fi ku sani abin da ku ba ku sani ba. Akwai wani mai ilimi, saboda ilimin na Allah fi bi jawa ne annabi Adam alaihi salatu wa salam. Ku duba ko a wurin taro ne, in an zo ana taro, sai muna kallon wani bidiyo na taro da aka yi a Abuja. Wala duk da aka turo ƴan Yakubayi sai da suna tutture junansu. Amma inda aka tsara da manyan baki, kowa ya yi haka kawai ya aikin sai ya bai shi. Sai muna ta dariya, kuka ce ka duba zo ne da kasar tumaki. Amma nan ga sauran ake su saboda ilimin da suke da shi, kowa gurin a tsare tsam. Ko abinci ne ka ba wawaye, ka ga irin karancin abincin. Ba za a ji tsarin shari'a ba, ko za a ji ne. Ko zama ne in gaje ka ga wai a yamu da babu tsari, babu ilimi na, amma idan da ilimi fa. Ko tafiya ne in ka ga na wawa ta bane, kamar da ma yake faɗa, barayin ma ka samu masu ilimi wanda suka kware wurin sata, to za ka ji jiki ya, amma na wawa za ka ga akwai wauta a cikin sata. Haka ne ko ba haka ba, tsakani da Allah ba, wallahi kuwa, wallahi mu tashi mu nemi ilimi. Karka roƙi kanka, annabi sallallahu alaihi wa sallama shekaru da dama ya Allah ya sa shi a aji, ikra bismi rabbikal ladhi, kullum muna karanta wannan, kullum ikra bismi rabbikal, in kana jin liman Allah ma haka, ikra wallahi ikra da sauki, wallahi ikra ga yaran suna ta haddacewa. A ce makaranta, a tafi makaranta, a ce makaranta amma abu ya gaga. Idan baka yi karatun ba ma sana'ar ba har ma zai zo ɗauke ka anjima. Wa zai baka? Kamar yadda yake faɗi tsakani da Allah, daga nan talata mutum zai nika gari daga nan ta Abuja da har Abuja. Ya je ne? Ce. Amma gurin waye ne? Mai ilimi. Da da yi karatu ba kun ubawa ne. Don Allah gaya ne. Gurin waye ne? Babu. Mu ce mu yi karatu kawai. Wani profesa ya ce wani masabbace ya ce kai jama'a kun wani hadisin ka da annabi ka cewa la faqara ba da ilmi, muka ce a ce profesa annan ka zama profesa ka gani, amma kai ka zauna wala arabiya wala boko balle wajen tsiyayenka da iya ba. Wallahi da yawa ga sun da a rufe masallacin nan ka faɗi wani abu da wajen ci sai dai mu kwana a rago. Wallahi balle da turanci ka kuma ce rubuta wasiƙa ku je makarantu don Allah ku ga yaran. Wallahi babu karatu. Mun yi hira da principals da malaman makarantu ku ga abin takaici wallahi. Ba ku tura 'ya'yansu je makaranta, yaran ba sa so su je makaranta, kun sun da gida ba ku binciken su, su ma ba ruwansu.
akwai yaran da zarar sun je SS3 kanan ne suke cewa mu wato hall ba shi ba ƙarin zuwa shiga aji ya gama kuma ana zuwa hannun kasa ne ke faruwa wallahi da ka zo wucewa ka ya mana wanda ba shi tsanar amsa an zo na darasi na na islamic studies na zo zan wuce mai yawan mala kuma da yau ko na ce goma amma ya haka ci kuban gai Allah ya hana sata wannan kuwa a gaba a tsari ko wasa da ka tsofta wa aide kuma idan an bi ma kasa ba makaman ne yanzu to darasi na addini ne ina ba ka sata amsa Allah da Allah ya haramta za ka je ka kai yanda za ka yau ina wata ya ne ka amana ka fasa ne don Allah don girman Allah ku je mu nemi ilimi babu abin da za ka yi shi wanda ba zai zama kana da neman ilimi ba wa arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm wa man aradahuma jami'an fa alayhi bil ilm idan duniya kake so ka samu to nemi ilimi ka je kuma ka zauna ka koya ka rufe dinka a daki zai fito da kai idan lahira kuma kake so to nemi ilimi sai dai kawai mu ganka gidan aljanna idan duniya kake so ka ci bulus lafiya lau a huce ka je lahira mara basar da zuwa da ilimi amma a duniya ka daya sai ke zai ce lahira dama a duniya ke neman lahira ka tafi wofi ba ku komi ba da kalle ka lahira ba ka da ilimi aljahilu la yadkhulu aljanna ba zai shiga aljanna ba ka ji ba ba ka kai kokari jahili wallahi ki kokari jahila mu kokari jahilai mu kyama muna so mu shiga aljanna balle da duniya kam san mana da ka wulakanci ne tabbas wallahi wani yana yi sai ce wannan abun ba dole ne to me yasa baka je makaranta dole ba ka je makaranta dole duk wanda ya je makaranta Allah ya kakkasa rabon ko wani ya tafi makarantar Allah ya kai shi ilimin sana'a wani kuma zai kashi ilimin sana'a ba irin da wancan dan uwan shi din ba kuma idan aka tafi duka kowa zai samu aiki ya yi aikin gwamnati ne ba zai yi ba Allah da kan ba goro ba muna yan firamare ƙanana ta tare a da zo an yi layi an yi tsawo ɗan darasa ɗan suwa ɗan gilanku duk an tsera ma titi sai ce mariga ya malam ba zai ce ɗan kuwa ka ce waɗannan duka gwamnati ba shi aiki da kuwa ce ya ce gwamnati karyanka gwamnati kuma haka ne ƙaryar gwamnati ne da ba waɗannan duka aiki to amma idan aka yi ba za a gina al'umma a cikin ka wasu jama'an za su amfana kamar yadda yake ba da misali wannan gidan ruwa da aka yi idan na yi karatu ta hanyar karatu na samu kuɗi zan buɗe kamfani na wannan ma buɗe na shi kamfani in karatu ya yi makaranta zai buɗe jama'a za su amfana za a samu ma'aikata a ɗebe su yi wannan aiki amma ya zama kawai babu abin da za ka yi da damunan bai je gona ba da rani yana na karkashin bishiya idan 'yan siyasa sun zo kamar yadda muke faɗa ai ana neman masu takarda ne masu sai kayi ihu gari ko ba kowa in an fara raba mukamai ana neman su 500 ya raba su da hukar an gama a yi ta mulki ban da shi ya ga abokin shi ya shiga mota da yana baya wacce wane to wallahi zuwa yi tsiya kuma to bai je ya karatu ba ga ɗan uwan shi da aka tashi raba mukamai ya kai takardun shi ya bayar sanda ake kamfen wannan abokin shi ya zo gurin bai zo ba amma kamfen din ba an barka da baya an barka da gatari an barka da adda lokacin da aka gama gwamnati za a ci moriyar gwamnati din ba ta kai saboda ba kai karatu ba wani ofis da ba ka babu ofishin ihu balle ya ce ya ce ihu ko special advisor a wasara suka special advisor na kala ne ana yi ba za a yi ba amma sai ka ji special advisor of education special advisor special duties to kaga iyaye kalubalen wallahi kalubalen tun na dora wannan laifin ba iyaye in dai yaro ba zai je karatu ba to me dalilin da ya fara ba shi abinci da kan tafi gona me yasa ka bar shi a gida ya iya yadda zai ci masara to ka gwada mishi inda ake nemo masara wanda zai aikin bai zai zama ya sha rana ko sau biyu ne to insha Allah zai shiga hankalin shi iya zo za ka ga yadda zai ci abincin da daraja
amma na zaune a gida shinkafa tim har da nama da daddare tuwo har da nama washe gari kunu ya tafi makaranta zo mu je gona wallahi ta ba zai je ba so ya riga ya koshi ne amma ya ɗanɗana yunwa da ya je gona sai ka ce da su kan shi ma zai zo babu mu tafi gona saboda ya gane in an je gonan nan ake samu abin da za a ci mu tafi je ga makaranta nan ne zai gano inda ake samun aiki a zama mutum na kwarai wanda zai gina al'umma yanzu aka ce gaba daya al'ummar da mun shuɗe matasan mu za su yi rike wannan gari za su yi rike wannan yankin a gani muna cikin ku shiga taitaye mu wallahi ku daina barin yara suna gara ba da wata gariri a bakin titi babban laifi ne Allah zai tambaye ku duk garin da ya zama ko al'ummar da suka saki ilimi kai ko gwamnati ce idan ta kashe muku ilimi to ta gama cutar da kuke ta mai da ku bayi da ne ta bautar da ku yadda take so da ilimi ga ba bautar da shi ba bayan da na bautar da shi to don haka muna kira ga iyaye maza da mata da su kansu matasa ne maza da mata lalle duk wani guri da neman ilimi su yi kokari su kai kansu na birni ko na ƙauye ba a rayuwa haka ba da ilimi ba shine abincin ruhi bayan da za a yi yau a kawo maka gari kawai hakan nan baka sai inda ake tuka tuwo ba sannan garin ya zama tuwo don kai ga ka kai sarkin addu'a Allah sa garin da ya zama tuwo ɗaya ne zai ya zama tuwo ba sai an koya maka ba sai an kawo ruwa a kawo ice in aka kawo garin ma a kawo ice a kawo kuka da daddawa da magi da gishiri a aje wanda bai iya ba ai komai ya haɗu na wanda tuwo zai ya kammala ko to ya za a yi amma wanda ya iya zai ce to ina tukunya ina aisha na a hura wuta a ɗora tukunya a zuba ruwa a yi rude a tuka tuwon a yi miya ko ba haka bane to ya muke bari yayan mu haka Allah ya ba mu amana kuma muna so mu kauda amana da Allah ya ba mu wallahi a tura yara su tafi makaranta idan Allah tuntuni na gaya mana ikra bismi rabbikal ladhi kai karatun addini ikra bismi rabbikal ladhi ku je ku yi karatun boko ba haram bane ikra bismi rabbikal ladhi ku yi sana'a karatu ake nufi yara wallahi duk wani irin abu ne zai jawo alkhairi Allah bai haramta shi sai dai mu in mun ɓata abu muka ɓata shi muka haramta ku lalle wajibi ne gaskiya na kan fara tashi da bakin cikin ganin makarantun mu babu yara ga mu da yawa yanzu sai ran sallah ka gani hagu da dama yara sama da kasa kana zuwa makaranta waya wani abun mamaki da na ma samu na fara fuskanta da na dawo ne transfer ranar jarabawa farko sai aka kai ni so da na ba ya jarabawa sai na ga aji sai kalli wannan sai kai da ba kai makarantar nan ne wallahi na san kai sai to ni ban san ka ba fita da na dawo nan cikin gari kalasai ranar jarabawa sai dai turi in yi irin yadda da ya sa da na zo sai na gaji waya za a yi jarabawa to ba za a zo wani me yasa ba a da bitin ci to kaga gwamnati ba ta kashe inda ya kai jarabawa ba a yi bitin ma wancan ba to zai zo ya wuce ne a yi kawai to ba zai bar shi wani ce to ni ma ba zan yi ba shi kenan an ci gaba Allah ya tura yara ko yana ki ko yana so ja shi ka kai shi alkhairi ne wallahi zama alkhairi da baka da tsammani idan mun babba da misalai ne na maganar ilimi kamar yadda ma ya fara kawo yanzu kowa na zai ba da tarihin kai shi a nan wanda ya yi karatu sai ka kuna ka taya shi kuka na asali bayan da za a yi Allah ya tsara abin shi kuma mu kauce hannu akwai baituka da dama to amma lokaci ya yi insha Allah gaba da za mu kawo baitukan da ya shafi maganar neman ilimi a nan yau da kowa sai ya tafi da bugunan da bai ce akan ilimi amana da na banki ma ya baituka dangane da abin da ya shafi ilimi da dubi yan yara samari wanda su ya kamata da wuri su yi ta ilimi tun da fari gaskiya ta riga ya sharri yau ba shari'a suke nufi ba sai hululu da san sigari kamar ya ga yau sai burodi da kyan da masa da kunyan shayi shi ne burodi da kyan da masa wala ka ga mutum an cika mishi plate haka yadda kasar rawar da limamin garin su kuma wannan sai ya ci kam kuma ba da kamar yadda ma ya faɗa ba da sana'a wallahi zai je ne ya ke sai ya zo da aka sami da lifton nan da baya da shi kuma zai zo zauna a gefe yana kallo sai an san wace da aka dan sami da ina zuwa kana zuwa ina ba ka so ko ina
amma kana da kuɗin gaba kamar yadda ba da fata za ka sai wanda ka darje cikin yan mata ka auro ka kawo ka dafa maka a gida ka ci ka yi hani'an ka huta amma babu kan kai da hamma ka ji kai ko tsohon karen garin ko bai kai ka hamma in dai baka da ilimi ka wallahi baka da ilimi malai ce rungume ilimi a dama ya ce rago ba za ya sha zuma ba don Allah wanda yake zuwa ya sha zuma sauki yake samu wannan ta hace shi da kuke nan har tun yana bugewa sai ya yi hakuri ko ba haka ba iyaye kan koyar da don an koro ɗan kawai ya yi shi kuma ya ce tun da ya koro shi shi kenan kai da ya ka kora kuma kai ka kori kanka mai da nan ba nan gashi da ya faru ka ji dalili ina ba da hakuri a mishi hukunci amma da safe yaro ka na kwance da rana yaro na kwance in budurwa ce ka zalika amma dai aure jahila kama wa zai da aure jahili na nesa su kwana gobe za a yi azumi da yin karshe akwai abincin sauro duk wanda ya bar yar shi ta lalace babu ilimi wala haka ne da wai aka za ta je ta rika kuma wa mijinta jahilci da iyaka shi ma ga shi jahili ne shi jaki ita jaka so a yi jakuna gidan jakuna amma idan da ilimi ba wala kowa na sha'awa kamar yadda ma ya faɗa da ya faɗa hannun ji daɗi duk ɗaya ga mata ne yanzu in ba a ba ruwa kan aura sai ya zagaye don Allah malmo ne ka ga mata da fatanya daga ranar in an zo damuna ka bi layin don zuwa bankun nan ka ga ikon Allah ka fito ka yi da bayan titi can ka kama na hanyar wala noma kawai yawancin su ba ilimi sun jakuna Allahu Akbar. Sai su nemi ilimi shi ne gishirin rayuwa ta wata duniya da na gana su ya ga gana wa kai mana magana kan shafi sosai sosai ni kuma ba mu da garin shamsi malam muna da guraren da ake daukar littattafan ilimi wurare nawa a talashi sannan muna da wuraren da ake hadda qur'ani da hafiz karatun qur'ani da jayyid aka maka Allah wasu da wurare nawa idan mun da su ne karatun hadisi ina tambaya ga wannan gayan da zai samu abin zan yi kuma da shi akan wannan amma da wannan ba sai mun samu biyu ainihin kwamiti da shi da za a tafiya wannan kamar su da kwamiti da barka da abin وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم أنا سبحانه وتعالى بكاتون عليه قولي عليه وعليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين